gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan wani bangare ne da yake kamar wani ciko na ita koyarwa ta majiya albayt alaihi salatu wa salam. To a bisa al'ada na raya wannan majalis din kusan kowanne rana da kowanne zama akan ayyana daya daga cikin fitattun nazuriyar manzo sallallahu alaihi wa sallam da ita wannan waƙi'a ta Ashura ta rufa da shi sai a matsala wannan rana da sunansa kun ambatan masa'id da suka shafi Abdullah Radhi wato shine soja mafi karancin shekaru a cikin sojojin Imam Husain alaihi salam da suka halarci filin Karbala wanda a zuriyar yayyan halitta sallallahu alaihi wa sallam shine mutum mafi karancin shekaru a daidai wannan lokaci din saboda ruwaya da ta zo a mafi tsawon shekarunsa shine ya kai wata shida da haihuwa wanda bisa ka'idoji da al'adu na larabawa a wannan lokaci din a cikin watanni da suke ashurul hurum to sun haramta wa kansu zubda jini saboda mummuna to za mu ga a ce wani ya kashe wani daga can gidan to suna nan ɗaya gidan suna shirin sai sun ɗauki fansar wannan jini da aka kashe musu to ta kai saboda tsananin girmama wannan watannin da suke yi da mutum zai ga makashin babansa amma a irin wannan watanni din to zai ci jiyaba ne ya ce ka ina ma ba a watannin da suke ashirin hurun bane ya haɗu da shi da ya ɗauki fansar mahaifinsa amma yana ganin shi shine makashin mahaifinsa zai bar shi ya ci gaba da harkokinsa ya wuce amma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam duk da alkhairai da shayyan halitta sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da su ba su duba wannan girma na zuriyarsa da girmama al'adu da suka taso a cikinsu ba a haka suka diramma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam domin su ga sun cimma burinsu tunda wani buri ne nasu da suke so su ga ambato na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam bai wanzu ba sun dakatar da wannan ambatan an koma ambatan na bautar gumaka da sauran tsafaffe irin na al'adun daga cikin su akwai masu ce ma Imam Husain su fa ba wani abu ya haɗa su da shi ba sun zo ne su ɗauki fansar kakanninsu wanda mahaifi Imam Husain Imam Ali alayhi salatu wassalam shine ya ga bayan su sakamakon bijirewa da tekuna Mawul Furat wanda yake iya ganin ta shine suna jin yadda iska take kada wannan ruwa ya kai ya dawo amma ga kananan yara zuriyar tayyan halitta sallallahu alaihi wa sallam wannan su ba su san me yake fa mana kuka ya yawaita da yara sannan kuma kana nan bukata ta ruwa ya yawaita a wannan lokaci wanda ya zama na suna ya komama ga Imam Husain alaihi salatu wa salam suna mishi kuka suna cewa ruwa suke so ruwa suke so ishi ruwa ta kama su isha kai haƙuri insha Allah an kari kasan ka ne shayar da kai ruwan da har abada ba za ka tsara jin ishi ruwa ba a irin wannan lokaci ne alhamdulillah hasgar ya koma ya ci gaba da za a ce mafi daraja na kayan abinci
sai yake tunanin cewa fa ta tai shi a cikin kisan Imam Husain alaihi salatu wassalam ta tanje mun batiru ba ta tai sarauta ta tanje mun ai baka kisa ka tsoro da lambar da za a bashi akwai matsayi na duniya da zai samu baba ni go amma kuma gobe kiyama akwai wutar jahannama shi da kansa ya wanda nasiha ta shiga ta raza shi amma yake ka sai dan shi yake aiki da wannan nasiha din to yayin da rundunar magiya ta samu sabani da masu ci a bada ruwa da masu ci a kar a bashi shi wannan Umar bin Sa'ad din sai yake cewa ya kalli wani kwararren maharbin sa irin sniper din nan wannan in sun yi harbi ba sa kuskurewa saboda kwarewar su kawai sai ya kalle shi yake cewa har mala ka raba musu gardama gardama mai aiki hayaniyan da yake a can ka raba musu gardama har mana a laidai wannan lokacin yake cewa ya shugabansa ya fahimci yaran saboda haka zai raba gardamar yanzu nan ba tare da batun lokaci ba a daidai wannan lokaci ne har mala ya ɗauki kijiyar shi mai baki uku ya sa a kwari ɗinsa ya saita makogoron Abdullahi wuyan Abdullahi Radhi wanda daidai lokacin yana hannun mahaifinsa Imam Husain alaihi salatu wassalam kamar yadda masu rawaitowa suke cewa ya harba masa kijiya ta yanka shi daga makogoro zuwa kiyarsa haka kijiyar ta shiga ta keta wuyan Abdullahi Radhi a daidai wannan lokaci din wanda Imam Husain bai ankara ba sai dan shi ya ji a hannayensa wannan yana dubawa sai ya ga dan shi Abdullahi Radhi ya kankani shi saboda zafin harbi na kijiya da ya shige shi wanda a daidai wannan lokaci ne Imam Husain alaihi salam ya koma izuwa ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha waɗannan maƙiya ɗin a matsayin cewa babu wani rahama ba wani abu kuma da suke sake tsammani a tattare da su in ba ci gaba da wannan wulaƙanci da tozartawa da suka nufi suka nufi ma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam haka al'amura suka ci gaba da faruwa da Imam Husaini da sauran iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam a wannan darare na tara ga wata wanda a wace garin da za a waye gari shine ranar da za su yi ta taƙari wanda za mu ga a wannan dare din irin barazana da tashin hankali da zuriyar manzo sallallahu alaihi wa sallam suka fuskanta ba karamin abu bane ba a daidai wannan lokaci din za mu ga a irin wannan lokaci ne Imam fanafuza fawzan azima ina ma dai mun kasance a wannan lokaci na Ashura mun ba ma Imam Husain alaihi salatu wassalam kariya domin mun rabauta da rabo mai girma na cewa kasancewa cikin wannan suka sadaukar domin taimakon iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam to idan mun yarda da haka akwai shahararriyar kalma ta Imam Khomeini qudusullahu ta'ala sirruhu da yake cewa kulli yawmin ashura wa kulli ardin karbala shi mumini magiya iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam a kowane zamani ya samu kansa to yana tattare ne da cewa makarantar Ashura ta bashi darasi yanda ya kamata rayuwarsa ta kasance sannan filin Karbala kuma duk inda ya samu kansa to wajibi ne yaji zai iya sadaukarwa kamar ya samu kansa a filin Karbala din wannan zamu ga alhamdulillah musamman wannan zamani da muke ciki zamani ne wanda yake kafircin duniya ya sha ta daga
da musuluncin duniya. Saboda haka dole a wannan